In zantuna lura da Zainab shine manufa na a rayuwa. Koya miki yanda ya kamata har ki ce da mu kin gode na yanke shawarin zabarar da wannan mata ba sai ki bi umurni na ba daga mi ita daga nan idan ta mutu ma haka Allah ya so ki shirya kamar mace ta gari ina zuwa juma'a da dare hakan ya tabbatar da cewa aikin mu mata ba kuka kawai da kula da gida idan mazan ba su ya matar ka ta fita nema kamar kullum Una iya bin hanyar zama shahidai. Zamu je duk wurin da kuma so mu je yanzu. Abubuwa da kun so mu yi